بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدأ كراتمنا الورقات من الإمام الحرمين وإمام الحرمين الجويني شرح الشيخ عبد الله الفوزان. أيوة إن شاء الله زامي درسينا 23 ومن أتكم باب الأمر وتباب إنك بياني أكن قاعدة تفرق ودقتكم القواعد الأصولية يتجي الأمر للوجوب وتباب إنك بياني أكن أمرنين الله دو أمرنين من زون الله صلى الله عليه وسلم cewa asali ya dauke shi akan wajibi ne sai an samu dalilin da ya nuna ba haka bane. Zamu tashi qauluhu wa hiya inda al-itlaq wa at-tajarrud an al-qarinati tuhmalu alayhi illa ma dalla ad-dalil ala anna al-murad minhu an-nadab aw al-ibahatu fayuhmalu alayhi. Wa hiya inda al-itlaq. Imam al-Jawani yace ita sighah ta umrni wa hiya ad-damir yarju ila sighah sighah al-amr. Shiga ta umurni ita ce sigan if'al i inda al-itlaqi idan an sake ta kawai ba kayyade ta da wani abu ba. Wat-tajarrudi an al-qarinati kuma a lokacin da ta tsire ta daga qarina, wato wannan kaman fassaran inda al-itlaqi ne, wato qarina wani dalili da yake nuna ba wajibin ake nufi ba, to ta tsire ta daga wannan dalilin babu shi shine al'amrul mutlaq kenan. To tuhmalu alayhi ana daukan wannan sigan akan wajibci cewa lalle wannan umurnin umurni ne na dole. Aqimus sala ku tsaya da sallah dole kenan, dole wa atuz zakata ku bada zakka dole ku bada zakka. Hakanan dukkan wani umurni wanda yazo ba tare da wani abu da aka dabbe shi da shi da yake kauda shi akan umurnin sa ba, to yana nan akan wajibi. Yace illa ma dalla ad-dalil ala anna al-murad minhu an-nadab, sai dai abinda dalili yayi nuni a bisa cewa abinda ake nufi mustahabbi ne. Gashi umurni ne amma dalili kuma ya nuna cewa mustahabbi ne abu. Kamar manzo sama sai yace ayi abu sai wata ran ko bai yi ba, to kaga ya nuna ba wajibi ne ayi ba, inda wajibi ne ayi da bai zai bare bari ba, to kaga dai ya nuna mustahabbi ne idan ibada ne. Awil ibaha ko kuma ya nuna halacci, fayuhmalu alaihi sai a dauke shi a kansa. Ibaha wataran ya zama bai yi shi ba, in abu ne wanda ba na ibada ba, bayan ya ce ayi abun sai kuma shi bai yi ba, kuma dama abu ne na al'ada ba na ibada ba, to wannan sai ya zama mubahi. Misali cewa halal ne ku da kai da karkai duk ɗaya ne, sace fayuhmalu alaihi sai a dauke shi akan mustahabbi ne ko kuma ja'izi ne, wato abu wanda yake na halal. Yace haza bayanun naw'i thani, inji ash-Sheikh Abdullah al-Fawzan yace wannan bayani ne nau'i na biyu, bayani ne na nau'i na biyu min al-awamiri na daga umurni. Umurni kala biyu ne yace, to wannan shi nau'i na biyu, wa huwa maqtarana bi qarinatin, shine wanda ya kwamu da wani dalili. Fayusrafu al-amru hasba hadhihi al-qarina, sai a juya wannan umurnin gurgudun yadda qarinan ta nuna. In ta nuna mustahabi ne abun ya zama mustahabi, in ta nuna mubahi ne abun ya zama na halal, ba za a dauke shi akan wajibcin sa ba. Kenan sigan umurni nau'i biyu ne, akwai shiga mutlaqa mujarrada an al-qarina, umurnin ya zo ba a dabbe shi da wani dalili da yake kauda shi akan umurnin sa, wato wannan wajibi ne abi. Akwai kuma siga muqtarana bil qarina, wato sigan umurni ne amma tana haɗe da wani dalilin da yake nuna ba umurnin ake nufi ba, to nan ba za a dauke shi akan wajibci ba, ba za a dauke shi akan wajibci ba, ko dai mustahabbi ko ya zama wato mubahi, wato ainihin halal kenan. To amma asali duk wani umurni to ya zama wajibi ne, ba sai ka samu dalilin da ya nuna ba wajibin ba ne. Saboda haka wanda ya ce wannan umurnin ba na wajibi ba ne, to shi ne ake neman ya kawo dalili, wa huwa al-mutalab bi dalil, domin ya kawo da umurnin daga asalinsa. Amma wanda ya samu umurni ya ce wannan umurnin dole ne a bi shi, to
To wannan ba za ka ce me dalilin ka ba, don kasance wasu umarnin to dalili ne. Dalili ne na cewa dole a biya mu. Saboda dalilan da muka kafa akan cewa umarni wajibi ne, irin su falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Irin su walaula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki 'inda kulli salati. Wannan ayar da wannan hadisi yana nuna wajibi ne a biya umarni. So baka bukatan kuma wasu dalilai da sai ce li'anna sighata al-amri la tahmilu ghayrahu, domin sigan umarni ba ta daukan waninsa kan nadabi kamar mustahabi. Wato karinan ta juya umarnin ya zama abinnan sigan umarnin ba za ta dauki wato wani abu ba, sai dai ya zama mustahabi ko kuma ya zama mubahi na halal. Ko ana ku ya ne ne na zalaka ne? A'a, ni kam ban tsallake ba ana. Me naka, me aka tsallake? Sai ku karanta abin da aka tsallake. Mu dai anan ba mu tsallake ba. To ka ji na asalin kam ba tsallake ba. Nuskan ka wace? Ka karanta ma abin da aka tsallake. Na'am? Kuma babu namu a nan, amma dai duk bayani ne da ne, lianna shigata al’amri la tuhmalu la tahmilu ghayrahu, shigan umarnin ba ta ɗaukan wani abu daban in ba abin da ƙarinan ya nuna cewa haka ba ne, ko mustahabi ko mubashi, sai ce kan nadabi kamar mustahabi. To wannan duk bayani ne yake yi, karanta shi in fassara shi naka. Ƙarin bayani ne kawai akan wannan. Ko wani ne kila ya cusa shi wani mai bugu. Na? Ah, ya fi bayani. A littafi kan guda ɗaya ne. To, karanta mu fassara, karanta nakan, ko kuma wani ya ban nasan. Ina yake dama ko hagu? لأن صيغة الأمر لا تهمل على غير الوجوب. يجي سوى صيغة أمرني باء أو كنتا أكم وني واجبتي واتو أكم مستحبنتي كو إباها شو أهلنا إلا إذا وجد دليل سيانسا مدليل صارف واندي كي جوية أمرني عن الوجوب قبر واجبتي إلى غيره إزواغ ونسا إزواغ مستحبي كو كما مباهي دم معنى ديني. يجي ومثاله مثال إنسا حديث عبد الله المزني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلوا قبل صلاة المغرب قال في الثالثة لمن شاء. حديث بخاري. حديث عبد الله المزني رضي الله عنه يتي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وزع سما يتي صلوا قبل صلاة المغرب كينا بلا كابين سلم مغربا. قال في الثالثة أنا أكون سيتي لمن شاء قوندي قدامه. صلوا قبل صلاة المغرب صلوا قبل صلاة المغرب صلوا قبل صلاة المغرب سيتي لمن شاء كوينا فيلا كافين مغربا كوينا فيلا كافين كوينا فيلا كامغرا سيتي غوان دي كيسو غوان دي غداما تو تشيوا غوان دي غداما نن يعنونا بواجبي بني كنا تو نا فيلا دا اكن في كافين مغربا ايتاتي واتشي باين ان كيرا سلم مغربا دلي من بيتار دوري با راكا ايه نا فيلا كافين لوكتين تو كاغا باتا دا wato ainihin ƙarfi kamar sauran nafilfili. Daidai ne ko ne ke karanta? Yawwa, ƙarfinta bai kai irin na sura watib ba, arba'an qabla az-zuhri wa raka'ataini ba'da hawa raka'ataini ba'da al-maghrib wa raka'ataini ba'da al-isha wa raka'ataini qabla al-fajr. Saboda an ce liman sha, shi yasa ba a sa sura watib cikin rawatib ba. Rawatib din ma ba wajibi bane. Ba wajibi bane domin babu umarni a cikin su. Sune wa sallama nafila hudu kafin azhar da biyu bayan azhar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha, biyu kafin asubahi. Manzo Allah sama ya dawwama inayin su, kuma ya fadi falalan su, yace duk wanda ya dawwama inayi za a gina masa gida aljanna, amma bai bada umurni yace. To amma cewa kullun yana yin ya nuna sunna ce mai karfi. To wannan ko na magriban da aka ce kuyi ga wanda ya ga dama, yana na karfin sa bai kai wa'incan ba. Kafin magriba ya halatta kai sallah raka'a biyu ko uku ko nawa, ko hudu ko shida ma. Gwargwado abin da ya sauwaka halal ne, duk da cewa masu malikiya suna cewa ba a sallah bayan la'asar har sai bayan magariba,
ba a nafila, amma ana yi idan an yi kiran sallar magariba kafin a tada sallar magariba, amma kafin kiran sallah ba a yi hadisi ya hana. Sai ya ce awil ibaha, ko kuma ya nuna wato liman sha'an shine karinan ga wanda ya ga dama shine karinan da ta hana a ɗauki wancan umarnin cewa wajibi ne. Kuma na fassara mana karina a karatun baya ko na ce hiya dilala al-lafziyya aw al-ma'nawiyya allati tumahhidu al-madlula ila al-murad minhu ma'a man'in ghayrihi min ad-dukhul fihi. Duk wani abu da zai nuna ga tsantsan abin da ake nufi ta yanda wani ma'anan ba zai shigo ba sai wannan ma'anan, to wannan shi ake cewa karina, ko na lafazi ne ko na ma'ana. Isa yake cewa dalili kawai, amma yafi karfin dalili, don dalili zai iya nuna maka wannan abu kaza ne, amma ba zai hana kuma a dauke shi akan kaza ba. Ba kowane dalili ne yake hana a dau wani abu akan ka, lalle kana da hujja cewa wannan abu mus wajibi ne, to amma kuma zai iya a samu dalilin kuma da yake nuna mustahabbi ne. To saboda haka sai an samu karina ita kuma in ta zo to ba yanda za a yi ka dauke shi a wata ma'ana in ba wannan ma'anan ba. Na mana misali da ra'aytul asad ya takallam, naga zaki yana magana, to kaga cewa yana magana nan ƙarya ne, to ba yanda za a yi ka fahimci cewa zaki na gani irin na jeji mai farauta ne, don ba magana kenan mutum na gani sadauki, ko ra'aytul bahra yamshi, naga kogi yana tafiya da kafansa cap cap cap, kaga mutum kake nufi kenan, don kogi ba tafiya wuri ɗaya yake sai dai ruwansa ya gudu a cikinsa. Sai ce menene awil ibaha, ko kuma ya zama na halal, wato ya nuna halalci. Wa misalu qawlu ta'ala wa idza halaltum fastadu, wato wa idza halaltum, idan kuka warware daga aikin haji fastadu, ku je ku yi farauta. Kaga fastadu umarni ne, to inda yana nan akan wajibcinsa, to sai ya zama duk wanda ya aikin haji wajibi ya tafi farauta. Kana gama aikin hajin an gama, to sai ka je ka yi farauta tukunna, in ba ka ba Allah zai kama ka. Kaga da yanzu an shiga uku, don ba wurin farautan ma a wajen gaba ɗaya, to kaga ba wajibi ba ne, wannan ibaha ne, kuma ba mustahabi ba ne yin farautan, kawai an halatta maka ne. To amma a jikin ayan nan babu ƙarinan da take nuna dalilin da yake nuna cewa ba wajibin ba ne. Wannan kuma a wasu ayoyi daban da a samu. Shine Ubangiji ta'ala ya ce wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma, an haramta muku yin farauta in kun yi harama da aikin haji. To daga bako aka ce to idan kun gama kuma za ku iya yi, to sai yake nuna ka'idoji guda biyu, al'amru lil ibaha ko al'amru ba'da al-hadri ya'udu ala ma kana alayhi qabla al-hadri. Duk umar al'amru ba'da an-nahyi lil ibaha, duk umarin da yazo bayan hani to yana nuna halal ne. Da an hana farauta ko haramu ne, to yanzu an ce kai, to yana nuna ya halatta kai, to wannan zai iya daukan wannan ka'idan, amma wasu ba za su dauka ka'idan nan, wannan ma galibi malami aka wannan suka tafi. Na biyu ka'ida ta biyu shine al-amru ba'da al-hadri ya'udu ila ma kana alayhi qabla al-hadr, umurni bayan an hana abu to yana koma zuwa ga asalin abu. Da an hana farauta ko haramu ne, sai aka ce in ka warware daga aikin haji ka je ka yi farauta, to wannan umarnin yana mai da kai asali, da kafin ka shiga harama da aikin haji mai hukuncin yin farautan. Halal ne da ko kai ko kar kai, duk ɗaya ne, ko kai ko kar kai ɗaya ne, to sai a koma asalinsa cewa halal ne ayi farauta. To kaga wannan karinansa kharija ce, tana wajen nassi ne, kharija ne anin nas, ba ta haɗe da nas. Tumana zai ƙarin bayani ya ce wal qarinatu sarifatu fil awwali, qarinan da ta canja wancan umarnin daga wajibci a misali na farko qawluhu liman sha'a, da yace ga wanda ya ga dama sallu qabla salati ku yi sallah kafin sallar magriba, sai aka ce ga wanda ya ga dama sai ba wajibi bane, baka ga dama ba sai kai. Wa fi thani, na biyu kuma hiya anna al amra ba'da al hadri lil ibaha, umarni bayan al hadar, wato bayan an hana, al-hadaru shine al-man'u wa minhu al-hadira, hadira shinge, duk wanda ya shingace gonarsa to ya hana kowa ya shiga sai da izininsa ko shi kawai. To sai ce al-amru li anna al-amra ba'da al-hadri, saboda umarni bayan an hana lil ibahati yana komawa halal. Wannan su malamai sun ka'idan nan suka ce ko ina tana shiga, amma ba ta shiga ba ko ina, li anna al-istiyada fil ihram,
saboda yin farauta a lokacin da wuta ya harama da aikin haji haramun haramun ne bi qaulihi ta'ala wa harrama alaykum shaydul barri ma duntum hurum, an haramta muku yin farauta na sarari ba na kogi ba, ma duntum hurma matikar kuna masu harama da aikin haji ko umra. Sai ya ce ai muhrimin matikar kuna masu harama, shine ma'anan hurma. Yace wa min huna qala al-usuliyun, daga nan malamin usul suka ce annal amra ba'da al-hazri lil-ibaha, suka ce dukkan umarnin da yazo bayan an hana to yana nuna halal ne yin wannan abu. Wa tajju bi anna hadha an-naw'a an min al-amri lil-ibaha, suka ce wannan nau'i na umarnin, suka kafa hujja cewa wannan nau'i na umarnin lil-ibaha yana zuwa ga halalci ne fi aghlabi isti'malati ash-shar'i, a galibin wato amfani da shari'a da tayi na ta hana abu ta sake cewa a yi shi, yana koma cewa halal ne a yi shi, kama matsalna kamar yadda aka amma ba ko ina ke shiga ba, za mu warware matsalan. Wa qawluhu ta'ala fa idza tatahharna, wa ka qawlihi ta'ala misali na biyu fadin Allah ta'ala fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, idan matanku suka yi tsarki daga jinin al'ada suka yi wanka na dauki wani jinin al'ada, fa'tuhunna ku zo musu min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umurce ku, shine ku sadu da su ta gaban su. To kaga wannan shi ma umurni ne ko fa'tuhunna, to shi wannan umurnin wajibi ne, kaga ba wajibi bane. Saboda me yace ba'da qaulihi ta'ala, saboda yazo bayan fadin Allah ta'ala wala taqrabuhunna hatta yadhurna, kar ku kusanci matayen ku in suna al'ada har sai sun yi tsarki. Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisa'a fil mahid, ka gani aka ce kar ku kusance su lokacin da suke al'ada. To kaga sai kuma aka ce wala taqrabuhunna hatta yadhurna, kar ku kusance su har sai sun yi tsarki. To kaga an hana kenan lokaci. To da ta warware fa idza tadahharna, sai aka ce idan tayi tsarkin kuma tayi wanka, ku fahimci bambancin hatta yadhurna, hatta yadhurna sai al'adan su ya dauke, sai al'adan su ya dauke. To sai kuka ce fa idza tadahharna, wannan kuma idan suka yi wankan daukewan al'adan, fatuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umurce ku. In an ce tahurat, to al'adan ta ya dauke, tadahharat kuma tayi wanka, amma duk fasaran sa tsarki ne, tahurat tayi tsarki, tadahharat tayi tsarki, amma wancan tahurat din ba ita ta tsarkake kanta ba, Allah ne ya tsarkake ta, ya dauke mata jinin al'adan, ba ita ta dauke shi ba, shi yasa ba a samu ziyadatu ta'i wa tad'if ba. Amma an ce tadahharat, kaga sai aka ƙara ta'un da tad'ifi, wannan yana da kanta tayi abu, kaman bambancin alima ne da ta'allama. Alima ya sani, zai yi wa kawai haka, kawai baka nemi sanin ba sai ka san abu, kawai sai ka baka labarin sa. To amma ta'allama fa, ya da kansa yayi kokari ya sani, ya nemi sanin kenan, da kansa ya sani, ya nemi sanin ya sani, kaga akwai kokarin sa a ciki kenan. To kenan mace idan tana al'ada, ko da jinin ta ya dauke, haramun ne mu ce sadu da ita har sai tayi wankan daukewan al'ada, sai tayi wankan haila, daukewan jinin haila, saboda fa idza tadahharna haka ce, ba fa idza dahurna ma, in sun wanka ake nufi. Yace ba da qawli wa qad yakunu fi maqamin yatawahhamu fihi al-hazar, takan yi umarnin ya zo a wani matsayi da ake tunanin kila hani ne, wani abu ne za ka yi shi ko ka yi shi ka dauka haramun ne, sai a ce kai, to wannan cewa daukansa da kai haramun din nan shine, sai aka ce maka kai, to shine karin da take nuna yi din ba wajibi bane. Yace ka kauli sallallahu alaihi wa sallama if'al wala haraj, ka je kai babu laifi, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan dogon hadisi ya guntule hadisin, hadisin aikin haji a ranar sallah, manzo sun yayi sallah da sahaban sa mutum 120, kaga ba inda za a ce kowa ya ga abun da yayi, amma da ya karantar da su. To da aka je ayyukan ranar sallah guda hudu ne, kuma ga yanda suke jere, za ka je kai jifan shedan ramin jamratul aqaba kenan, jamra babba ka je ka jefeta, sannan sai kai hadaya, sai kai aski, sai ka je kai dawafi da sa'i. To wasu sai ba su jeranta su yanda manzo sama yayi su ba, wani shi sai inda ya je yanka hadayansa sannan yake ya je aski, wani sai inda ya aski sannan ya abin nan ya jifa,
to wannan abu da manzon Allah ya gama abu dawafin sa ya dawo Mina to sai ya bude filin tambayoyi filin fatawa ka tambaya da kanka ya hawo kan wani abu mai tudu waye mai tambaya to sai kaga za a ta jeho tambayoyi kuma har yanzu babu ranan da mahajjata suke da tambayoyi kamar ranan sallah saboda an tarwatse kowa ya tafi gaban kansa kawai yake yi to zaka samu wasu sun yi kwaba da yawa ko sun yi abubuwan da suke ganin kuskure ne kuma ba kuskure ba ne to shine sai suke tambaya wani sai yazo yace sai yace ya rasulullahi ni fa bayan nayin ka hadaya na ne nayi jifa sai yace babu laifi la haraj ko kuma yanzu nayi dawafi ban yi jifa ba ya zan yi kaga ya kamata ya fara da jifa ne sai manzo sama sai yace masa irmi wala haraj je kai jifan ka ba komai akai ta cakuda abun wannan na gaba ya dawo baya na baya ya dawo gaba kowa kuma da yayin da yayi shi wannan nayi kaza kafin kaza nayi kaza aiki haji akwai kidimewa an koya musu amma kuma saboda wahalan abun da jama'a da sauransu sai ka manta yanda aka jeranta maka su to sai duk sai dinga ce musu if al wala haraj kai je kai wannan ɗayan babu laifi aikin ka yayi to shi mai ruwan hadisi yake cewa ma su'ila yawma idin an shay'in quddima aw ukhira illa qila if al wala haraj ba tambaye shi wani abu da aka yi shi wanda ya kamata a gabatar da shi ne aka jinkirta shi ba ko a jinkirta da shi a gabatar da shi ba face ya ce je kai ɗayan babu laifi to cewa ka je kai babu laifi kaga da kana tunanin akwai laifi ne sai aka ce ka je kai babu laifi to kaga wannan umarnin ya zo ne a matsayin wato wani abu da kake tamanin ba daidai ba ne sai kuma aka ce ka je kai shi to kaga yin sun shine wajibi amma jeranta sun kuma a yanda aka ce a yin ba wajibi ba ne eh ba wajibi ba ne sannan kuma kai da aka ce ka je ka yi bayan ka yi kaza ka yi kazan to bayan nan kuma gobe ma in ka dawo haka za ka yi wasu ya ce a to ai an yi umarni an ce a je a yi misali na yi hadaya na ban yi jifa ba ka ce je ka yi jifa to sai ka ɗauka to ai an ba da umarnin yin jifa bayan hadaya kaga sai ka ɗauka kaman abun ya canja ne a bai canja ba wani ya nuna halacci ne amma a yanda yake a tsari shine sai an yi jifa za a yanka hadaya sannan a yi aski sannan a je a yi dawafi da sa'i yace fi wuju fi jawabi man sa'alu cikin amsan wanda suka tambaye shi fi hajjatil wada' a aikin haji na bankwana an taqdimi af'alil hajji allati tuf'al daga gabatar da aikin haji gabatar da ayyukan aikin haji wanda ake aiwatar da su ko ake aikata su yawmal idi ranan idi ya gabatar da su ba'daha ala ba'din shashin su akan shashi to kaga wannan yana nuna ya halatta ne kai abin nan ka gabatar da wannan akan wannan ba wai a wajibi ne sai yace wa ka qauli fi qissatil laqdiq da kuma kaman fadin sa a kissan wanda kunama ta harbe shi sarkin da kunama ta harba sai yace iqshimu wadribu li bi sahmin kureba wannan kyautan da aka ba ku ni ma ku ba ni ribona ku sanya mini ribona wannan kissa ce shahararriya wasu sahabbai sun je wani gari suka nemi mutanen garin su karbi bakoncin su sai su ga suka ce su ba sauke su ba suka koma can bayan gari suka sauke kansu to sai kunama sai ta harbi sarkin garin to sai aka zo ana neman waye mai tawaida waye mai ruqya abin nan wanda zai wani tofi abin ya fadi sai aka je aka same su sai suka ce tunda kun ki kus karbe mu ko karbi bakoncin mu mu ba za mu muku ba mun iya sai in za ku ba mu wani abu sai suka ce za su ba su garkin dabbobi shikenan wani daga cikin sabai sai karanta fatiha ya tofa kawai sai kuna manta fadi to sai suka ce mu ba za suka karba suka ce amma ba za su yi amfani da shi ba sai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ya zama haramun to sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta su ci wannan su karbi ayi su raba wannan dukiyan sai ce musu to waye gaya muku cewa fatiha tana maganin wato kunama ai Allah abun daga Allah ne sai ce to ku je ku riba ni ma ku bani nawa ribon a wata riwaya inna khayra ma akhadhtum alayhi ajran kitabullah mafi alkhairi amma da ku karbi lada akan sa litafin Allah to saboda haka sai suka je suka riba to nan iqshimu ku je ku riba din wardribu ribi shamin ni ma ku bani ribona to iqshimun nan kaga umurni ne
To amma umarnin nan cewa ku je ku riba umarni ne da yazo a lokacin da suke tunanin haramun ne su je su riba ne. To wannan umarnin ba nuna wajibi, yana nuna ya halatta a je a riba. Ai in sun ga dama ba su riba sai su barwa mutum ɗaya kawai ko? Kuma ya halatta ba su yi laifi ba. Kaga ba su riba ba ko su barwa mutum biyu. Ko su je su mayarwa wancan ma in suna so wanda suka ba su ɗin. Kaga ibaha ne aka nuna musu. To duk abin da kake tammanin haramun ne sai aka ce ka je ka yi, to yana nuna ya halatta ne ka je ka yi, ba wai ana nuna an wajabta maka ka je ka yi shi ba. Sai ya ce wa yara akharun, wasu malamai suna ganin annal amra ba'da al-hazri, cewa umarni bayan an hana, yarju ila ma kana alaihi qabla al-hazr, yana komawa zuwa ga yanda yake a da qabla al-hazr, kafin a hana. Al-hazru haramun kaman al-man'u ne. Wannan ka'ida ta da muhimmanci ku rike ta. Al’amru ba da al-hadri ya riju ila makana alaihi qabla al-hazr, ko al’amru ba da al-hadri ya udu ila makana alaihi qabla al-hazr. To da wannan ishi ne zai fi shiga ko’ina, amma al’amru ba da al-hadri lil’ibaha, umarni bayan an hana yana nuna halal ne, wannan yana shiga cikin misalin da muka faɗa a bayani, amma akwai misalin da ba zai shiga ba, amma wannan kuma zai iya shiga duka misalin. Sai ce qala ibn kathir inda tafsir ayat al-ma’ida. Ibn Kathir ya faɗa a lokacin tafsirin ayan ma'ida wanda take cewa wa iza halaltum fasdadu, in kuka warware daga aikin haji ku je ku yi farauta, wato ku je ku yi nan kaman a ce maka kwa iya yin farautan ku, kwa iya yin farautan ku. Kaga mace ce ka iya yin kaza, kaga ba umarni yake ba, ma'ana zaka iya yi, zaka iya kuma ba zaka yi ba. To sai ce was sahihu alladhi yathbutu ala sabri, ingantacciyar magana wanda take tabbata ala sabri a bisa bibiya, bibiyan nasoshi da jarraba su da guda su, annahu yuraddu al-hukm ila ma kana alayhi qabla an-nahy, ana mai da hukuncin abu ne idan an ba da umarnin sa zuwa ga yanda yake a da kafin a hana. In kafin a hana wajibi ne, yana nan a wajibcin sa. In mustahabi ne, kafin a hana yana nan a mustahabin sa. Idan haramun ne, ai in mubahi ne, yana nan a mubahin sa. الصبر شيني على الاختبار وتجرب ابو ككككسا ابو ككككسا تو شيني ابن دان كو كباتا وني ابو اكو تا قاعده ا cikin اصول الفقه كو كما وتا وني بابي اما مساله ني ا cikin قياسي ا cikin مسالك العله اكو نادا كيتي مسا الصبر والتقسيم الصبر والتقسيم as-sabru shine jarraba abu fito da kaza akwai kaza akwai kaza taqsim kuma shine ka jefar da wasu sifofi sai ka dauki siffa guda daya ka ce hukunci na an gina shi akan wannan sifofi ba su samu shigawa shine as-sabru wat taqsim misali yanzu an haramta shan giya to me yasa aka haramta shan giya shari'a ta haramta amma wani illa ne ta sa aka haramta shan giya to idan aka dauko giya aka sata a mizani to za a samu tana da sifofi da yawa. Giya tana kumfa, tana yin kumfa, sannan tana sa fitsari, ka fahimta? Sannan kuma tana sa maye hankalinka ya fita daga jikinka, sannan tana da shidda, wani abu da zaka ji kaman idan ka sha abunan lemon kwalba mai gas, ka sha mineral wanda yake da gas, zaka ji wani dan shidda tsanani haka kamar dai tsumi mai yaji. Giya tana da irin wannan haka. In ka dauki sifofinta a baka ce a wani dagulallen abu kaza, duk sifofin suna da yawa. To idan ka zo sai ka ce to yanzu wani abu ce siffa ce a cikin giya yasa Allah ya haramta giya, sai ka dauko ai baka ce ta yi akwai baka gyawa da yawa kuma wanda ba haramta su ba, kaga wannan bai zama dalili ba. Tana kumfa, ha, ta yi akwai abubuwa shayi ma da madara, in ka daga zai maka kumfa kuma alalni a sha, sai ka ce kai ba wannan ba ne. Tana da shidda zaka ji ta wani kaman gasgas haka, sai ka ce to ai tsumi ma idan aka sa masa yaji yana da wannan zafin, sai ka ce ba shi ba ne. Har ka zo kan to tana sa maye, idan mutum ya sha yana fita hayyacinsa, yayi abubuwan da bai san ma yana yin su ba,
abubuwa su canja masa sai a ce a to wannan shine dalili domin idan ya fita hayyacinsa ai bai zai salla ba lokacin azhar zai bai san lokacin azhar yayin zai iya yiwa wani kasafi ba tare da ya sani bai masa shari'a ya ce yayi zina ko dan shege ne ko bai san ma ya fada ba to kaga il abun nan maye yana jawo abubuwa da yawa wanda yake na haramun bai zai ambaci Allah ba bai zai tina Allah bai zai aikata haramun bai san ya aikata ba kaga duk mayen ne ya saki sai ya ce to wannan dalilin shine yasa aka haramta giya maye to tunda kai wannan to yanzu sai kai as-sabru as-sabru shine duk sifofin bayan nan ka bata su shine ko ne mun zo sai mu ce ba shi bane bai kamata ya zama shi ba shine as-sabru at-taqsim ko sai ka takaita haramcin akan wannan sifan guda daya shine me shine ainihin mai to da haka kenan giya an haramta ta don tana sa mai to me amfanin gano haka amfanin gano hakan shine duk wani abu mai sa mai haramun ne kawai duk ko sunansa giya ko sunansa kunu ko me ne sunansa inda yana sa maye ka kira shi da duk abun da kaga dama inda yana sa maye to haramun ne in ko baya sawa to bai zai zama haramun ba ko da yayi kama da giya ko da baki bakin sa irin giya ne ko yana kumfa kamar maltina ko da yake yanzu kan ta daina kumfan ma ko tana yi ne da maltina tana kumfa sosai sabuwan farkon fitanta a kwalbanta to kaga kai ka ce wannan ba shi bane a kwalban yayi kama da na giya mun taba zuwa wani wuri wani a Bauchi wani mutum ya fito mana da wani mineral mai kaman kwalban giya haka irin na inabin nan haka ai wasu ba su sha ba ai zai a falo ana barewa haka ana reba wani ya ce kai ni kan wallahi ba zan sha ba wani ma ya ce wallahi ni kan ba zan sha wannan haka muka tashi ba su sha ba mun ko muka sha don mun san ruwan inabi ne to kaga kwalban ba shi ne zai haramta shi ba to shine as-sabr wa at-taqsim ka gano illan da ta sa aka haranta abu sauran sifofin kuma duka watsar da su cewa ba su ne dalili ba to anan ibnu kasir ya cewa idan zaka bibiya me yasa abin da zaka bibi ayoyin alqur'ani to fa cewa a ce duk umurin da aka bar bayan hani halal ne to wannan ka'idan ba za ta zama za ta shiga ko ina amma an ka dauki duk umurnin da aka bar bayan hani yana komawa zuwa ga asalin hukuncin abun to shi kuma duk ayoyin in ka jarraba su to zaka samu haka ne abun yake inda halal ne zai koma halal in wajibi ne zai koma wajibi in mustahabi ne zai koma mustahabi zai kawo mana misali yace wa in kana wajiban raddahu wajiban inda wajibi ne kan a hana sai kuma aka zo aka ce kai kamar da shi a matsayin wajibcin sa kamar me kenan kamar fa idan salaka al ashhurul hurum faqtulu al mushrikina haythu wajadtumuhum idan watanni masu alfurma suka wuce ku yaƙi mushrikai duk inda kuka same su watanni masu alfurma su ne zulqa'da zulhajji almuharram sai kuma rajab wayannan an haramta yaƙi a kansu an haramta yaƙi a cikin wayannan watanni to sai aka ce in watannin sun wuce ku yaƙi faqtul mushrikin ku yaƙi mushrikai to sai mu duba yanzu wannan umarnin na wajibi ne ko ba wajibi ba mustahabi ne mu yake su ko wajibi ne to sai a koma wai kafin ashhurul hurum din kafin watannin alfurman su shiga shi mai hukuncin yaki in mun koma za mu ga hukuncin sa wajibi ne fardhu kifaya ne wajibi ne wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kaffa ku yake su gaba ɗayan ku kamar yadda su ma suke taron dangi su yake gaba ɗayan to yanzu sai ka ce wannan umarin da aka ce faqtul mushrikina haythu wajadtumuhum wajibi ne jihadi ne fardhu kifaya ne ba da an baraka ce mustahabi bane don ka ba wani ka mai da yaƙin mustahabi kenan ba wajibi ba yaƙi kuma fardhu kifaya ne jihadi ba mustahabi bane sai dai idan aka samu wani abu da zai hana kawai sai ka samu uzuri amma dai in za a yi shi wajibi ne a yi shi to kaga wannan inda zaka ce lil ibaha ne bai zai shiga ba sai kuma na biyu aw menene wayan kana mustahabban fa mustahab inda a can ba mustahabi ne kafin ana yanzu ma mustahabi ne kaman kuntuna haytukum an ziyaratil quburi fazuruha fa inna tudhakkirukum al akhirah dana hana ku ziyarci kaburbura to ku ziyarce su yanzu don ziyaran kabari yana cinna kabari yana sa a cinna na lahira to yanzu an ce azzurul qubura ku ziyarci kaburbura kaga umarni ne to wajibi ne wannan umarnin a'a
to yanzu sai ka koma kafin a hana ka dame hukuncin ziyaran kabari kan a hana mustahabbi ne mustahabbi ne to kenan yanzu ma zai zama mustahabbi zai zama mustahabbi ziyaran kabari sai kuma abin nan aw mubahan fa mubahun idan halal ne sai ya zama halal umurni ne yazo bayan an hana abu to sai ka koma can baya da halal ne kan a hana in halal ne shikenan ya zama halal kaman me kenan kaman abin nan fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah in aka gama sallah kuje ku nemi kudi kuje ku kasuwanci an gama sallan juma'a to kaga baraka ce wajibi ne fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah saboda me saboda ai an hana ne aka zo aka ce ai to sai mu koma kafin a hana mai hukuncin kasuwanci sai zama mustahabbi ne haka na waccar ayan wai za halaltum fasadu shi ma na farautan kan a hana da abin nan kai mubahi nake so in ce ba mustahabbi kan a hana da ma halal ne ba mustahabbi bane ba wajibi bane haka na hadisin kuntu na haitukum aniddikhari luhumil abahi walakin kulu wa tasaddaqu wadakhiru wa innama na haitukum min ajali dafa da na hana ku aje naman layya fauka salatin sama da kwana uku amma yanzu ku ci ku yi sadaka ku aje na hana ku ne saboda wasu miskine da suka shigo madina to yanzu an ce wadakhiru ku aje naman layya umurni ne aka baku to wannan umurnin dole ne ko mustahabi ko mubahi mubahi ne ba mustahabi bane ma in ka ga dama ka cinye naman layyanka ko kai sadaka da shi gaba daya in ka ga dama ka aje kaga ajewan mubahi ne cinyewan mubahi ne amma yin sadaka da shi shine me shine mustahabbi to kaga da an hana ajewan ne aka ce kowa dole ya ci kuma yayi sadaka kar ya wuce kwana uku sai manzo Usman ya ce to yanzu za ku iya ajewa sama da kwana uku na hana ku ne saboda miskinan da suka shigo su miskinai suka shigo madina ba su da abinci sai manzo Usman ya ce to kar wani ya kuskure ya aje na mallayansa sama da kwana uku kaga dole ka fitar ka ci an soke raƙuma an yanka shanu da sauransu kaga dole ka fitar ka bada sadaka to da shekara ta zagayo kuma sai ya ce to yanzu kan za ku iya ajewa sama da kwana ku saboda wannan illan ta goshi to da kan a hanan halal ne yanzu ma kuma yana nan a matsayin halal sai ya ce wa man qala innahu ala alwujubi duk wanda ya ce ai in an bada umarni bayan hani wajibi ne yantaqidu alaihi bi ayatin kathira ko yantaqidu alaihi bi ayatin khasira za aurori maganansa da ayoyi da yawa kamar misalin da muka yi a baya kaga wani wurin bai zai zama halal ba wa man qala innahu lil ibaha wanda yace shi ma duk wani umurni zai zama na halal ne in an yi bayan hani to shi ma yuraddu alaihi bi ayatin ukhar za a masa raddi da wasu ayoyin daban wasu ayoyin saboda haka shi ma maganansa ba za ta tafi a daidai ba ukhar jam'u me jam'u akhar kaga akhar guda ɗaya kenan ukhar kuma wasu da yawa wallazi yantazimu al-adillatu kulluha wanda dalilai suke tsaruwa a kansu gaba ɗaya hadha alladhi zakarnahu shine wanda muka faɗa cewa al-amru ba'da al-hadri ya'udu ila ma kana alayhi qabla al-hadar umurni bayan hani yana komawa kafin ai hanin ya abun yake yace kama ikhtarahu ba'd ulama'i al-usul wallahu a'lam kamar yanda wasu daga cikin malamin usul suka zabi hakan din ba su ne mafi yawan malamin ba amma dai wannan shi firin jahi sai ce fa misalu amrin ba'da nahyin ada ila al-wujubi misalin umurni bayan hani wanda yake koma zuwa ga wajibci hadithu fa iza aqbalat haybatuki fad'i salata wa iza adbarat faghsili 'anki dama thumma salli ina ga mace mai istihaba maza su ma ce mata fa iza aqbalat haybatuki don haylanki ta fiskanto fada'i salata ki bar sallah kaga ki bar sallah nan wajibi ne tabbasan don haramun ne mai hayla ta yi sallah to ba shine muhallu shahidin mu ba wa iza adbarat idan al'adanki kuma ya juya baya wato ma'ana al'adan ya dauke faqsili anki damaki wanke jinin thumma salli sannan ki sallah to summa salli ki sallan nan wajibi ne ta yi sallan in al'adan ta ya dauke ko ba wajibi ba wajibi ne to kaga wannan ka'idan za ta shiga umurni bayan hani yana koma izuwa ga hukuncin abun kafin ai hani yanzu ina ne aka yi hani da aka ce fada'i salata
in hailan ki yazo ki bar sallah kaga an hana ta yin sallah ne to sai kuma aka ce in hailan ta gama kuma summa salliki sallah salliki sallah kaga wannan umrin yazo ba an hana ne to sai mu duba kafin al'adan ta yazo me hukuncin yin sallan ta wajibi ne to yanzu wajibi ne to kaga in ka dauki kaidan al'amru ba'da al-hazr lil ibaha cewa wai halal ne in an yi umri ne ba an hani hukuncin abun halal ne to ai kaga nan ba zai samu shiga yanzu kenan za ta iya ko ta yi sallah ko kar ta yi kaga wannan ayoyi wannan hadisin ya warware wannan magana yace fal amru bis salati lil wujub muni ne yin sallah don wajibi ne li anna salata qabla imtina'iha bil haidhi wajibatun saboda sallah kafin a hana ta da sababin haila wajibatun wajiba ce لأن الصلاة قبل امتنائها بالحيض أي بسبب الحيض ونبأ إن سببيات يجوا مثاله أيضا قوله تعالى فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين وآية عندما كرن تعالى إذن وتنين الفرما سكشية وإن أكا حرم تياك يكجيك وياك مشركي كاقوا أن شيما واجبين يجي فالأمر بقتل المشركين أمني دا ياك مشركي كان واجبا قبل دخول الأشهر الحرم كافين أشيك وتنين ما سوى الفرما فمني أمين أجلها سيأكهنا سبودو إنن وتنين ثم أمر به بعد انسلاخها سيأكساك أمني دا جهاد كما باين وچي وانسو باين توب وانسو السلخ أسالين سشيني فيدا كزاري ناما كبيد باتا دون تو إدون وتنين سوكا بيتا فيرجع إلى ما كان عليه سيكما إزواغ حكم شنديكي أكانس قبل المنئ كافين أحنا وهو الوجوب شيني واجبتي ومثال الاستهباب مثال مستعبان في حديث كنت نهايتكم عن زيارة القبور فزوروها دانا هنيكو كزيارتك أربورا كجيكو زيارتا فالزيارة مستحبة زيارة مستحبين قبل المنئ كان أحنا ثم نهي عنها سنأك هنا زيارة أربورا ثم أمر بها سنأك أمرين زيارة أربورا فعاد الأمر إلى الاستهباب سي أمرين يكون مستحبين سوداك زيارة أبري مستحبين أكوي لا دادي ساكتنا دلائرة وتقدم مثال ما كان مباحا ثم نهي عنه ثم امر به يتي ابوند مثال ابوند دا مباحا حلال ني ثم نهي عنه سنأك هنا ثم امر به سنأك امر ده شيء يا غباتا يتي ايه واذا حللتم فاصطادوا شي دي شي ايتاي كاو كوي سي موكا قرا دا فاذا قضيت الصلاه فانتشروا في الارض لكم حديث كنت نهيتكم عن الدخار لحوم الاضاحي وهذا القول هو المختار ما ليتي وانا مغانا اتتي ابو نزابي شو الامر بعد النهي يرجو الى ما كان عليه قبل النهي وانا اتتي المختار مغانا ابو نزابي لان الحذر كان لعارضين سوى دهنا وانا اكي سوى دوني ابو نيدي بجرو اكحنا فاذا رفع فاذا ارتفع العارض يدوم انا ابو نيدي بجرو يتوكي عاد الامر الى ما كان عليه سيال الامر يكوما ازواغا ابو نديكي اكان سدا wato kaman ka'idan nan take cewa al-hukmu yaduru ma li'illati wujudan wa adam hukunci yana kewayawa da illa in akwai illan hukuncin nan in ta kauce kuma to hukuncin sai koma yanda yake a da misali yanzu in baka da lafiya zaka yi sallah a zauni to in ka samu lafiya wa dole kai a tsaye kaga illan da ta sa aka ce kai a zaune yanzu ta gushe duk da cewa akwai illa daya wanda ta gushe kuma har yanzu hukunci yana nan a haka shine sassaka ko sassarfa da ake yi a aikin haji a umra ko aikin haji a dawafi lokacin da ka shigo maka zakai gudu-gudu dawafi uku na farko illan da ta sa aka ce ai gudu-gudu lokacin da musulmi za su zo su yi umra umratul qada kafare suna kaba sai aka zo aka ce musu ai muhammadu da sahabbansa sun sha wahala zazzabin madina ya wahalar da su laqad atabadhum humma yathriba sun ji ciki zaka gansu duk a galabaice sai kenan suna jiran su ga galabaitan su musu dariya sai manzo sama sai ya ji labari sai ya ce to yanzu dawafi uku na farkon nan mu yi su dukkudu don su san cewa muna da karfi sai aka yi su dukkudu kawai kowa ina abun nan aka nuna musu cewa akwai kuzari sannan sauran hudun sai aka yi su a hankali to wannan a lokacin mustahabbi ne saboda wannan illa to yanzu kuma wannan illan ta goshe duk musulmi ne a makka amma kuma duk da haka mustahabbi ne ai wannan gudu-gudu yanzu wa zaka nuna cewa kana da karfi babu kama ko mustahabbi ne me yasa to wannan hukuncin bai canja ba saboda manzo sama da bayan fatahu makka da yazo aikin haji yayi a lokacin kuma makka ta zama garin musulmi babu wannan illan sai koyo wannan gudu-gudun to shikenan hukuncin ya tabbata kai ko illan ta goshe ma hukuncin yana nan
amma ba da yawa in illansa ta gushe to hukuncinsa yana koma zuwa ga asali. Thumma inna hadha alqawla fihi jam'un bayna al-adilla, yace sanan wannan maganan ai akwai hada dalilan gaba daya, kowane dalili ka'idan za ta iya shiga, inda yake wajibi wajibi, mustahabi mustahabi, mubahi mubahi, kama ashara ilayhi al-hafiz ibn kathir rahimahullah, kamar yanda ibn kathir ya nuni zuwa gare shi. Wa ikhtara hadha alqawl ash-shaykh taqiyuddin ibn taymiyyah rahimahullah, kuma ash-shaykh babban malami taqiyuddin wanda ake masa laqabi da taqiyuddin, wato mai tsoron Allah da addini, ibn taymiyyah, shine ibn taymiyyah ya zabi wannan magana, yace wannan magana ita tafi wato ainihin rinjaye rahimahullah. Wa rajjahahu ash-shaykh muhammad al-amin ash-shanqidi rahimahullah, ai an san ibn taymiyyah ko ma'ruf. ورجاه الشيخ محمد ابن الامين الشنقيدي, محمد الامين الشنقيدي يا رنجاير دا wannan magana din, na ga mai charging can ne, ya rinjayar da wannan magana din, ne charge in akwai wanda yasa charge shine can. محمد الامين الشنقيدي shine wannan babban malami, malamin tafsiri, malamin fiqh, malamin lugha, mai abwaul bayan, mai tafsirin abwaul bayan da muzakkirata usulul fiqh. To ya rinjayar da wannan maganan a cikin littafin sa muzakkira mujalladi guda na usulul fiqh, ko kuma cikin tafsirin sa na adwaul bayan, yace wa nasabahu tufi fi mukhtasari rawda ila al aktharin wallahu alam, yace tufi ya danganta wannan maganan a cikin mukhtasar rawda, wani littafin sa ne izuwa ga mafi yawan malamai, yace mafi yawan malamai sun tafi akan haka, sai yace wallahi alama bai sani ba, Allah shi yake sani, shine mai sani. At-Tufi shine mai littafin mukhtasar rawda, sunan mukhtasarur rawda al-bulbul, al-bulbul sunan littafin, wani littafin usulu ne mai wahala, mun karanta shi da dalibai a Madina. Ibn Qudama ya da littafi rawdatun nazir wa junnatul munazir, wato dausayin mai nazarin littafin mai karatu, kuma garkuwa na wanda yake son yi muƙabala. In za ka yi muƙabala da wani akan addini, to wannan rawda ɗin ka karanta wannan littafin sufi zai zame maka garkuwa, za ka samu makamai wanda za ka yaƙi abokin rigimanka. To da ya ambaci littafin ar-rawda, wato dausayi, to shi kuma At-Tufi sai ya zo ya yi ikhtisarinsa, wato ya takaita shi, fitar da wasu abubuwa, ya kawo shi a takaice, amma kuma zai ba da ma'anar abin da shi Ibn Qudama ya kawo a cikin littafi. Sai shi haka, shi wancan mujalladi ne babba, har mujalladi biyu ne ma a wani bugun, amma sai ya kawo shi bai kai wannan littafin ba a fadi, sai dai dan tudu haka, wato ba khilaf ne, ba wai mujalladi ba ne, cuccusa abubuwan ya ikhtisarinsa. Wannan littafi ne mai bala'in wahala wajen fahimta a usulu, doya da ya wallafa shi sai ɗalibai suka ce kai gaskiya littafin nan fa yayi wahala, dole sai ka masa sharhi kafin mu gane me ake nufi, wasu ba su gane ba, domin in ko ba a mai sharhi ba sai ka koma rawda, ka karanta rawdatun nazir kafin ka iya zuwa ka fahimce shi. To shine sai masa sharhi, sharhin sai masa sharhi mujalladi uku, wasu manya-manyan mujalladai a dole ta tabaina ba manya-manyan mujalladai kamar su sun fi fadin littafi, sai ya zama sharhin da yin kuma ya fi ma rawdan ma gaba ɗayanta. To sai ya sa masa suna sharhu mukhtasari ar-rawda, amma asalin littafin sunansa yanda ya sa masa al-bulbul, ma'anan al-bulbul shine kanari, kun san kanari ko tsuntsu mai kuka mai daɗi. To Ibn Qudama da ya ambaci littafinsa ar-rawda, ar-rawda shine dausayi, kun san dausayi, wasu ba su sani ba, yawa shine wuri mai bishiyoyi, mai ruwa, mai ni'ima da ganye. To duk wani dausayi in ka je ka same shi a jeji, za ka samu akwai tsuntsaye a cikinsa wanda suke kuka. To tunda Ibn Qudama ya ci ambaci littafinsa dausayi, to shi kuma sai ambace shi al-bulbul, al-bulbul ala rawda, domin dausayi yana ƙayatar da kai ne in kana jin wannan kuka-kukan tsuntsayen. To shi kuma sai ya ce to ga kanari nan akan rawda, kukan kuma kaga na kanari ya fi daɗi. So sai ambaci sunan littafin haka, magabata irin da yanda suka iya sa sunan littafin. To littafin sai ya zama yana da tsauri lokacin da muka fara karanta shi a Madina, daga ba har na yi nadama me yasa ma ya zama shi muka karanta, don wasu ba sa iya rike karatu.
ba saboda abin nan ni ma sai na je na sha wahala na yi nazarin sharhin sa tukun kafin nake iya gane wani abin da yake nufi. To a cikin wannan rauban ne ya rinjayar da wato ainihin wannan magana din. To saboda haka kenan ka'idan al'amru ba'da al-hadr yarju ila ma kana alayhi qabla al-hadr, wannan shine ka'idan ita tafi cewa duk wani umarni da aka bayar bayan an hana to ka koma kan a hana mai hukuncin sa sai ka bashi wannan hukuncin, amma ba kai tsaye ba zaka ce wajibi bane. In wajibi ne kan a hana yana nan a wajibi, in mustahabi ne mustahabi, in kuma ja'izi ne halal ne yana nan a matsayin halal din sa. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramu takaita anan, akwai masu tambaya su yi tambayoyi. Na'am. Wa alaikumus salaam.